Mata kun taɓa tambayan kanku me yasa mazajen ku ba sa so ku yi ƙawaye wanda ba su yi aure ba? Ko ma yawan ƙawaye sai ki ga mijinki yana takura miki cewa baya so ki yi ƙawaye wanda ba su yi aure ba, ko kuma yawan ƙawaye mijinki baya so. Ke kuma a tunaninki sai ki fara tunanin cewa kai wannan mijin yana da takura. Ni gaskiya ba haka nake ba, lokacin da muke nema ba haka yake min ba, amma yanzu yana takura min. To duk namijin da kika ga yana takura miki baya so ki zama kina da yawan ƙawaye wanda ba su yi aure ba, da wanda aka sake su suka dawo gidan iyayensu, da kuma yawan ƙawaye baya so. To wannan mijin cikakken mijin da yake son ki kenan. Yana son ki, yana ƙaunar ki. Ki riƙe wannan mijin gangan. Wannan mijin yana son ci gaban ki kuma yana son ki tsakani da Allah. Bari zan gaya muku dalili. Mu maza Allah ya yi mu da kaifin hankali, da kaifin tunani, da kuma nazari. Duk abin da kika ga namiji yake yi sai ya yi nazari. You understand? Zai yi nazari ya ga cewa shin in an yi kaza ya kaza zai kasance. In an yi kaza ya kaza zai kasance. To sai namiji ya yi nazari kafin ki ga ya ɗauki mataki akan abu. Shi namiji ya riga da ya sani duk lokacin da kike ƙawa da yarinyar da bata yi aure ba, to za ta ringa baki shawara, gurguwan shawara, mugun shawara za ta ringa baki. Za ta ringa baki labari a kan saurayinta, yadda yake yi mata alheri ko da baya mata alheri, yadda yake siya mata kaza, yadda yake ɗaukan ɗawainiyar gidansu, yadda yake mata kaza kowane rana, irin abubuwan da yake bata. Yana turo mata kowane wata 50,000, yana ɗaukan ɗawainiyarta, ya mata alƙawari ma zai kai ta Saudi Arabia. Duk za ta ƙirƙiro ƙarya saboda ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta rusa auren ki, kin fito daga gidan mijinki, because duk lokacin da ta baki wannan shawarar, abin da zai zo mind ɗinki shine ya mijinki baya wannan abu. Me yasa mijina baya kaza? Me yasa mijina baya kaza? Kuma ya ce za ta ringa gaya miki cewa ya ce zai bata kasuwanci, zai buɗe mata kasuwanci, ta ringa kasuwanci. Tun yanzu ma ya bata jari miliyan 1. Za ta ƙirƙiro ƙarya saboda tana so ta rusa miki aurenki. Haka zalika, duk yarinyar da aka sake ta kina ƙawanta da ita, to ba za ta baki shawara mai kyau ba. A cikin kashi 95% ba za ta baki shawara mai kyau ba. Shawarar da za ta ringa baki shine, za ta ringa baki shawara ne na yadda zaki ke ma ki fito daga gidan mijinki ku zama ɗaya da ita, because abokiyar gaban mace, mace ne yar uwarta. Shine mata suke cewa ciwon ya mace ne, ya mace ne. Za ta ringa gaya miki cewa ai ita ba baiwa bane, ita mijinta yana mata kaza, ita ba za ta iya lamintan kaza ba, wallahi a gidansu ba a mata, gara ta baro gidan miji, you understand, ta dawo gidansu. Za ta ringa baki shawara, ai ita kaza, mijinta yana sa ta kaza, ita ba za ta laminci kaza ba. Za ta ƙirƙiro ƙarya saboda ita target ɗinta shine ya za a yi ke ma ki fito ki zo ki zauna ki zama kina zawarci a gidan iyayenki. You understand? Kar ki yadda ki yi wannan kuskure. You understand? Ku mata kuna da saurin, ana da saurin canja muku tunani. A minti biyu za ka canja mace tunani, duk girmanta, duk shekarunta. Shi kuma namiji duk yanda ya kai da abokin shi, idan ya ba shi shawara yana ya zauna a ɗaki ya yi nazari. Shin shawarar da ya ba shi shawara mai kyau ne ko gurguwan shawara? Idan gurguwan shawara, ko nuna masa ma ba zai watsar da ita, kuma ba zai ɗauki shawaran ba. So mu haka muke. Mu da zarar ka gaya mana shawara sai mun yi nazari tukuna. Haka kawai ba za mu yanke shawara ka gaya mana mu yi ba. To amma mata ba haka bane. So yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mu maza ba ma yadda mu ga cewa kina da aure kuma kina abokantaka da yarinyar da bata yi aure ba. To mu mun san cewa halinki zai canja. You understand? Da zarar ka ga halin matanka ta fara canjawa, da ba haka take ba. You understand? To lalle ina tabbatar maka cewa ƙawayenta ne. You understand? Ko ƙawayenta su suka fara bata shawara. Zan ba ku wani misali. Wannan labari ne wanda is a true life story ya faru. Wani gaye ne ya aure yarinyar yar shekara 18. Da ya aure yarinyar yar shekara 18 sai ya zauna a gidan haya yana zama. To sunnan nan da manzon Allah yake yi, wanka kai wanka da matanka. To akwai gidan, akwai manyan mata wanda su mazajen su ba sa musu haka. To su matan suka lura cewa shi wannan wanda ya auren yana
duk abin da sunan yana cin abinci da matan shi, suna abu tare, suna wasa da matan shi, suna komai da matan shi, har wanka suna yi da matan shi, sai su kuma kishi ya kama su tunda mazajen su ba sa musu. Mazajen su 'yan kasuwa ne wanda za su fita da asuba ba za su dawo ba sai karfe 9, understand. To da yake karaman yarinya ne bata san rayuwa ba, sai suka ira ta bayan shi mijin ya tafi, suka ira ta suka ce ke karuwa ne da zaki ringa wanka da mijinki, ai zai rena ki. Sai yarinyar ta ji ziga kawai ta ce ita ba za ta yi wanka da shi ba saboda ita ba karuwa bane. To shi da yake namiji ne, yana da kaifin hankali, yana da kaifin tunani, sai ya gane cewa wannan zigan ya taho ne fa daga gun wayannan mata da suke cikin gida. A hankali yana tambayanta sai ya gane cewa wayannan mata manyan matan ne suka gaya mata, suke ziga ta, suna kokarin su ga cewa su rusa auren su saboda ita ma, saboda su mazajen su abinda ba sa musu, su ma suna so ya zama da cewa su rusa auren, abin yana damun su. Sai da ya gane, ta gane musu ce wannan matan da suka gaya mata, to shikenan sai ya samu mazajen, sai ce shi ba zai faɗa da su ba, amma gashi abin da ya faru. Sai aka ba shawara, aka ce bar gida ya je ya zauna inda kabilu yake. So me nake so in faɗi, in a nutshell, kar matanka ta zama da tana da yawan ƙawaye. Wallahi yawan ƙawaye ba alheri bane, ina gaya maka. Wallahi abokanan gaban mace mata ne, yan uwansu. Duk lokacin da kaga an ba matanka gurguwan shawara, to ina tabbatar maka cewa wallahi tallahi wannan shawaran ya taho daga gun yarinya ne, ƙawarta wanda bata yi aure ba, ko daga gun wata ƙawarta wanda aka sake ta aka dawo da ita gidansu, ko kuma daga wata ƙawayenta wanda suke kishi da ita bata sani ba. Duk lokacin da su mata suka gane cewa ke kina jin daɗi a gidan mijinki, akwai wasu abubuwa, mijinki yana siya miki kaya, yana kula da ke, yana miki duk abin da yake so, to su kuma mazajen su ba sa musu, to abin da yake shigowa zuciyarsu shine kishi. Ya za su yi su ga cewa wannan aurenki na an rusa shi? Abin da zai zo musu ma, ya za su rusa aurenki? Shine kawai, ba wani abu ba. So mata ya kamata ku san cewa wallahi mazajen ku ba gaba suke da ku ba. Ko kasuwanci kike yi, mazajen ki suka ce miki ki yi kasuwancin nan a gida, kar ki ringa fita kina kasuwancin nan, to namiji, wannan mijin yana son ki. Saboda me? Ku kuna da rauni. Allah ne ya faɗi haka. Me yake nufi da rauni? Duk lokacin da kika fita kina kasuwanci, kina hulɗa da namiji, maybe kina kasuwanci daga gari zuwa gari ko ƙasa zuwa ƙasa, to ina tabbatar muku cewa daga nan wani zai yi sanadiyan, ko da ba kya son magana, a hankali zai ringa miki magana, yana miki alheri saboda yana so ya shawo kanki, ko ya raba miki aure saboda kina da kyau, yana son ki, ko kuma ya kokari ya ga cewa ya nemi wani abu. To haka abu yake. Ƙawayen da ba su yi aure ba abin da ya haɗa ki da ita, tsakanin ki da ita sai gaisuwa, amma banda mutunci ko abokantaka. Shine gaskiyar lamarin kenan. Saboda me? Su mata kishin su da zaran ta baki labarin abin da yake faruwa, yadda mijinta yake mata, to abin da yake fitowa mind ɗinta shine, abin da ke shigowa mind ɗinta shine, ya za ta yi ta ga cewa ita ma ta rusa wannan auren. Duk yadda za ta yi ta ga cewa ta rusa wannan auren. Saboda me? Bacci ba za ta iya ba. Ita ba ta samu mijin ba, kuma tana kokari ta samu miji, ke kuma kin samu miji ga abin da yake miki, to ya hankalinta zai kwanta? To su kuma mata haka suke. Duk lokacin da suka taru, suka zauna suna taruwa, kowa yana kawo abin da yake faruwa a auren shi ne. Wannan ta kawo, ko da ba a mata, za ta ringa kawo irin wannan labarin saboda ta tada wannan hankali, wannan ma ita ma ta dawo ta tada wannan hankali. Haka suke yi mata. So ya kamata mata ku sani, very important, mazaje ku, duk namijin da kika ga yana miki fada akan wani laifin da kike yi, ya dage yana miki fada, yana so ya miki hukunci, to namijin nan yana son ki. Amma duk namijin da kika ga kina yin abu baya damuwa da shi, ko hankalin shi baya tashi, wallahi mugun namiji ne, baya son ki, baya kishi akan ki. Namiji ya kamata a ce yana kishin matan shi, shine wannan namijin da yake son ki. Amma duk namijin da baya kishin ki, baya son ki, azzalimi ne, yana so ya ga duk abin da kike yi dare ne, to wannan ba son ki yake ba. To wannan za ku tafi wuta tare, saboda baya iya miki magana. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos, akwai YouTube channel ina kasan hotuna, da Allah ya shiga ya je danna min subscribe.